To Shado sai a yi sallama da masu. Assalamu alaikum. To masu kallo a za su so su yi ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka. Gaskiya ni suna na Inuwa Adamu, wanda kuma aka fi sani da Inuwa Shado mai waka. An haife ni a Ciroma, karamar hukumar garin Malam Local Government. Na tashi kuma da sauran karatun da na yi da sauransu na yi a rijiyar gwangwan karamar hukumar Dawakin da kudaden kawo. To a yaushe aka shiga masana'antar waƙa kuma ya aka? Gaskiya mun ɗan ja lokaci kaɗan. Dan ko yau ka shigo da wanda ya shigo da wanda ya shigo gobe ka ga ka ɗan ba shi tazara. A gaskiya na samu kusan shekaru 5 aƙalla ba a kasar ba cikin wannan masana'anta yaro mai albarka. To a tsawon wannan shekaru da kai kamar ka wallafa waƙoƙi sun kai? Gaskiya na wallafa waƙoƙi da dama. Domin gaskiya sun ci da kai na yanzu idan aka ce lissafa waƙoƙin nan. To an haɗa ni da gagarumin aiki saboda yawansu. To wani ɓangare ka ɗauka a matsayin shi ne a ɓangaren salon waƙar? Da na ɗauki ɓangaren soyayya. To amma kuma sai na fuskanci wani abu da yake faruwa a yanayin rayuwar mu ta yau da gobe. Wanda mawaƙi ya taso barin ma mu ƙananan nan sai ka ga cewar mun dawwama akan waƙar soyayya. Ba ma duba cewa mu zo da namu salon da sauransu. To shi ne kawai sai muka karkata sai na duba sai na ga salon da babu mutane da yawa wato kalcu. Wannan waƙa haka ta gargajiya sai ɗan uwan ƙoƙin gargajiya haka ɗan abubuwan da na tsuntsunto a gargajiyance haka na Hausa da sauransu sai ya haɗa ta da soyayya saboda zamani ake so. Sai ɗauko ta sai ya haɗa ta da zamanin sai ka ga Allah ya taimaka sai ta. To a Inuwa Shado ya taɓa samun karama? Gaskiya ban samu wata lambar yabo ba har yanzu. To misali yanzu duk da baka samu lambar yabo kana shirin fitar da wani ne ko ka taɓa fitar? Ban fitar ba amma ina shirye-shirye in Allah ya so zan yi ƙoƙari na ga cewa na faranta wa masu